Assalamu alaikum, naku har kullun Yusuf na Dabo. Duk wanda ya sitirta wani Allah zai sitirta shi. Wata rana wani bawan Allah ya kwanta bacci sai ya mafarki da Annabi Muhammadu cewa ka je ka ce ma wani ina gaishe shi. Da ya farka sai bai je ya gaishe ya faɗa mishi ba. Ya ƙara kwantawa ya ƙara irin wannan mafarki. Ya ƙara kwantawa karo na uku ya ƙara irin wannan mafarki. Da Annabi na cewa ka je ka gaishe shi. Sai ya tashi ya je gidan mutumin nan. Yana zuwa ya sallama da shi ya fito ya ce kaji manzo Allah ya ce in gaishe ka. Na yi mafarki da shi. Don Allah ka gaya min abin da kake yi har Allah manzo Allah ya aiko a gaishe ka. Yace ne alƙawarin ba zan gaya ma kowa ba amma kai min alƙawari ba za ka faɗa ma kowa ba sai bayan ba ni da rai. Yace zan faɗa ma nayi maka alƙawari. Ce to zan gaya maka ni na auri wata mata ne budurwa ina aurenta babu dadewa sai na kuda ya kama ta da daddare ban taba ta ba sai gashi ta haihu. Tana haihuwa ta fashe da kuka tace don Allah ka rufa min asiri ina roƙonka arziki ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Mutumin ne ce to ba komai zan rufa miki amma ki ma alƙawari ba za ki ƙara ba. Matan ta ce ba za ta sake ba sai ya ɗauki jaririn nan ya fita da shi ya je masallaci ya ije. Asuba na yi ya koma masallacin jama'a suka zo aka taru sai aka ga jariri yana kuka. Ya za a yi ya daga hannu ya ce don Allah ku bani shi ni in kai ma matata. Al'umma suka ce mun yarda aka raka shi aka baka tarar da ita ana miƙa mata yaro ta hau kuka ana ki haƙuri ki rike shi. Kaga ɗanta ya dawo wurinta kuma babu zargi a kanta. Saboda haka sai ya karɓi yaron nan yana karɓar shi gari na wayewa sai ya koma wurin iyayenta tunda ai da ma yanzu ba aure a tsakaninsu ya yi aure da tana da ciki to kuma ta haihu ta yi idda ya je wurin iyayenta ya ce ina so ku ɗaura mana aure sai ta ba an ɗaura bai ce a ina shakkan wancan ne a sake sabon ɗaura aure aka sake sabon ɗaura aure ta zama a matan shi. Wannan labarin ya ɓoye ya ƙi gaya ma kowa sai wannan ranar. Shi yasa idan ɗan uwanka yana da laifi ka suturta shi kai ma akwai laifukan da kai ma Allah kana da manyan zinubai wanda babu wanda ya sani sai Allah don haka ka suturta aibin wani kai ma sai Allah ya suturta maka naka. Nagode naku Yusuf na Dabo.